Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na wasannin gargajiya wanda ke zo muku daga wannan tasha mai albarka ta Equity TV. Kamar da kuka sani wannan shiri ne da ya saba kawo muku wasannin gargajiya daban-daban, kama daga dambe, tauri, raye-raye har ma da kaɗe-kaɗe. Yau shirin namu ya samu ziyartar gidan damben da ke a nan garin birnin Kebbi. Saboda haka ku biyo mu a sannu domin ganin yadda wasannin damben yau za ta kaya. 'Yan dambe kamar yadda suke faɗi, targaɗe kariya, Allah ya kari, Allah ya ba mai rabo sa'a, ai kallo lafiya. Kikikiniya da mana hoki ni ko ba al'ada na ba. Shiga mota da shiga lota alidoniya aka wannan. Shiga mota da shiga lota alidoniya aka wannan. Da sama sigari da cin godo hana da farkon ruwan sanyi bari duniya aka wannan. Da sama sigari da cin godo hana da farkon ruwan sanyi bari duniya aka wannan. Kuma sama sade da zaman karta ali duniya aka wannan. Kuma sama sade da zaman karta ali duniya aka wannan. Kuma ya wuce na aka biya dambe, ali ya wuce na aka biya dambe. Watan azumi ga ta kama, gani gida na yin huta. Dan kalla ko ka dame ni, sun ce ali an kowa na can. Gani haya mata min leko, mutum biyu su suka ɗauke ni da na yi ƙara. Ni da na yi ƙara da ban zo ba. A yawan duniya yana da wuya wata rana a cin madadi. A yawan duniya yana da wuya wata rana a cin madadi ne. Amma zariya bai je daɗi ba. Bakin da ta zariya ladidi ba na fayar da kalangai. In bakin da ta zariya ladidi. Ale ko maka da ko ɗan dambe, don ga ko maka da ko ɗan dambe, sace gare ya bai je daɗi ba, don ga ɗan za ta ya sa kashi. Sai alana kaya saba jika. Sare mane ale abebe. Kowa da yana ya bakara. Ni ko ba al'ada na ba. Shiga mota da shiga loja ali duniya aka wannan. Da sama sigari da cin goro hana da farkon ruwan sanyi bari duniya aka wannan. Haka. Yada ɗan kada maka mai ƙarfi. Aro gaba ɗan kada maka mai ƙarfi. Allah ya taba ɗan yara. Allah ya taba ɗan yara. Madan jira mata ɗan ya. Amana. Hey,
kare mata aro Samina na gode Samina ya ta man Haji baban gida salmana ba a masa girma alkai mata masa ingani na gode Salama na gode Haji salama ta kauta Ta suka zo ta bare da ta taho ya bara mai baiwa tun da bai wannan gobe cikin damani ne ban da labari horai rana ta gobe kalma ta ta sai na hausa a da ga ya kota ya bara mai baiwa tun da bai wannan gobe cikin damani ne ban da labari horai rana ta gobe kalma ta ta sai na hausa a da ga ya kota birnin kada ta ne zama matakin ba a gina mana birnin kada ta zama matakin ba a yi ko wanda ho a bace kawo na mana kuma ko da wani a bace kawo na gudu saboda kai na kuma na gode a ma ga da raga ta kuma majalisi na gode salam ba ga da raga ta kuma fa ta ga da mun ya ga a ƙara da ya mota tsakanin mai ƙarfi da mai wayo haka take sai gona kai ga gona sai sai ga alƙalin fama sai ga alƙali haka da namu da batir ba za na kamata ka ji da babu tambaya mara mutane da duha haka
ba da kawo ba daɗi an bisa an ce ku tsaya an bisa kun san doka abin da ba ɗaya ba ya kamata idan an ko gadan bana da mai ƙarfi da mai wayo kadariya mai tafiya a ranar lafiya ta waje kai kai ka ba ka labari wannan dabban matasa ne masu ƙarfi a buta an ce su tsaya an buta an gano da Muhammadu mai gasa na mai gano gano da Muhammadu mai gasa na mai kallon aljanin dogon shagon talla ɓangaren gurmata shi ne mai wadon da baki a ɓangaren gurmata yau wa mama ya ce da ɗaya dan ido sana kowa shi ne mai wadon roba ja a ɓangaren jamus shagon dogon na kanya shi ne mai wadon da baki a ɓangaren gurmata da kusa ɗan kuɗi ana ta taka da zama mu haɗe shi ne ɗan dan dabban da amuru wasu da sarki na ne ba ko yana bugun sama ta faɗi wallahi ya kama da tibi kallo yawa wato cewa suka yi a yau rubo a kalar jamus kai gida buhari dan mai yaki bayana a gidan nan haka take shagon dogon da sanna ɗan ibo shagon dogon da sanna ɓangaren gurbata dan yi ban bangaren jamus ba shagon dogon na kan yake ba hannu ta ɗaya wa haka kawo a cikin dabbane dan ibo yake a tsaye da kawo a yi dan ba hannu da hannu shi ne dan ne haka sai ka ba gare ba gare ba gare ba gare ba gare shagon dogon na kanna dan ibo shagon dogon na kanna dan ibo shagon dogon na kanna dan ibo ga dabban nan kama iya ba shagon dogon na kanna yace ba hannu kaɗai ba hannun kawa ma aiki take dan ibo yace ka kai da kawa wuri guda hannu da hannu ake buga dambe dabbar da duniya take kallo a cikin dabba gobe ka zo da kare yau goma na dare ka buɗe talabijin ka kama wannan dabba ake tafiya kuma Allah ba mai sa a saki a fata da abu da alo na mala da abu ana da ha da farin da ya kai aruba da ha abarin edo da kake ba ko ba a ga ka bude da a kan da ka da a bari ƙedo ya kowa ya wannan takalmin ƙarni kyau mai hankali ƙwarai yawo magana takalmin ƙarni kyau a kanki bana a kanki takalmin ƙarni kyau a ɓangaren jamus takalmin ƙarni kyau a ɓangaren jamus da shaba a tsaruwa a ɓangaren kurmaka da shaba a tsaruwa shi ne mai wando ya ta tsere a ɓangaren kurmaka takalmin
shirin saka da ƙasa kana isa ɗan mina faili alhaji ko ya taimaka ana sa da nufa ana sa da ne da wani abin da nufa da wani abin da nufa a an kalli hannu ba kyau alaba nufa alaba alikana cewa an kalli wani ya bada baki ne wani ya sati a wani kafa kullum da ke yau zo da hannu ɗai ɗai da wasa da masu rafi ne Jangan ada masuk karena hantu ai. Bahari da ko abu ne mai hada bahari da ko abu ne hada ki hada nan hada hada dai hada mai ko na da hada Padre. Ya. Ya haka bane yan dambe a tashi a tike. Ya. Yawa a tsere kawa. A tsere kawa. A biya yan kallo. Haka take. Dan baba, haba dan baba. Ya. Ali, a sauraya, ba haɓar Ebola, ba haɓar garkuwar Tindo, ‘yan dabba ne suka sai dabbanku na kudi naira 3,000 ba wani na saya ba. ‘Yan kallo sun suka sai wannan dabban kudi naira 3,000, kuma har yanzu muna neman ƙari a kan kuɗin nan. Yau kuma idan ba za ku yi muku ce ba za ku yi ba a mai kuɗin ne magana. In ba za ku yi muku ce ba za ku yi ba a mai musu kuɗin su. Yawa, ala a yawa. To, Allah ba mai kawo ta. Haka za a gyara. A gyara. Shi na yanzu kiran ya za a yi kai yayi. Ka gani can sai ka ji. Kare sun ka ba shara sai ya bashi kuɗi ya ce kai yayi. Bana rangano tsakanin mai ƙarfi da mai wayo magani an fi sa ake ta ɗaya. Ali. Jura mai fata. Jura mai fata ga dan karnai. Kunna kanna ka tundo ba ba. Amma a dongo ba ba da. Amma a dongo ba ba da.
Allah ya yi da za su kai wani hankali ga ɗaya. Gaskiya. Ko ya kwata ba irin ka. Motar kallon wannan dabba a talabijin gobe ka buɗe waya ka tsare ko ba ba dare babu dare aka ce ake ba dare. Kawai da ta mai banka. Na faɗa mai an dabba da wani za a ma'adi. Ko ku idan ne ko ku ci da gaba kai jin ɗan ne. Don ko duka ko ta hawa da kalmar wani yaƙi. Duka masa mamaki. Aduh ada di, ada lagi. Ya yang terasa, berkembang, ya yang terasa, ya yang yake kai mai ɗahiri da Allah a gama da sanna. Na tsara ne a ɓangaren kuma mata. Ya kawo da Kalau bahagia, ikut dari Allah banyak sahaja. Kalau bahagia dah bagai, tuan Abu Joni, media kita menjadi keedus. Sahabat tempat tua, abang dalam mana? Bapak abang dalam jabun. Jabun ni asyik apa tawa nama dan kawan badai. Ada kerja asyik apa tawa agar pilih jadi. Baiklah, anda
babawo a bangaren jamus shi ne mai hula da kai mai farin wando ba hakan ɗan mutuwa shi ne mai gajeren wando ba haka a bangaren kurmata nama da kawa ba daɗi rijiya gaba dubu su gaba da sani mai tafiya a ranar fiya ha ɗan tabbatar a ake ciwo za a nemi gidan kuɗin ɗan tabbatar ko ake ciwo za a nemi gidan kuɗin waye baya sai da kaba dole sai an buga mai kyau ba haɓar ɗan mutuwa garkuwar shafar shafo ba ba ya ga babu gare babu gare Anita cikin ganin dambe, Anita cikin damawa, haka ɗan wurin ana, har da kuda wannan dambe, amma a ɓare ni ana batina. Haka, kama da rugawa. Garkuwar kamar samu, ɓangaren jami'in sanin kowa shi ne mai hula da kai.
kamata aka ce ana son waka dogo mai tafasara dogo mai tafasara da ba sun da ake dogo To jama'a a duka abinda muka samu kawo muku kenan a cikin wasanninmu na gargajiya na daren yau. Sai dai gobe idan Allah ya sake sada mu da ku za ku gan mu dauke da wani sabon shiri a madadin hukumar gidan talabijin na Equity da ta dauki nauyin kawo muku wannan shiri. Sai ni da na gabatar Salihu Abubakar Dangwari nake ce da ku mu kwana lafiya. Hello. Allah ya san lafiya. A tashi a gyara.